Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a ga wani sanarwa mai mahimmanci. Don Allah duk wanda ke amfani da banki a Najeriya, don Allah ya saurara ya ji wannan sanarwa, yana da mahimmanci sosai. Ku saurara ku ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwana musamman mu 'yan Arewa masu ta'ammali da banki. A haƙiƙanin gaskiya muna gab da fadawa cikin babban matsala. Kwanaki kaɗan ya rage mana domin za mu iya waye gari kuɗaɗen da muke da su a banki, abubuwan da muka ajiye an ce ba namu bane ko ba za mu iya taɓa su ba. Idan ba za ku mance ba, a shekarun da suka wuce ko 'yan watannin da suka gabata an sha takaddama. Ga ka da kuɗi a account ɗinka za a ce sai ka je ka yi BBN. Ga ka da kuɗi a account ɗinka za a ce sai an yi linkin ɗin NIN ɗinka da account ɗinka domin za ka samu dama ka shigar da kuɗi ka fita da kuɗi. Abin da zai ƙona maka rai, za ka iya shigar da kuɗin amma wurin fitar da shi ƙa'idoji da yawa za su sa wani mahaici ya haƙura. Ga shi hakkinka ne, ka je ka ajiye a banki, kana da daman ka cire, za a ce maka ga wasu dokoki sun yi yawa. To an gama da batun BBN, an kuma gama da batun NIN a yi linkin nashi da akan namu. Babban matsalar da muke tunanin za mu faɗa a cikin 'yan kwanaki kalilan masu zuwa ita ce maganan TIN number. 'Yan uwa, wai mece ce TIN number? TIN number wato ita ce tax identification number. Namba ce wadda take nuna cewa kana biyan kuɗin haraji ko baka biya. Kamar yadda muka saba, da yawan in ba aikin gwamnati kake ba, ko ba aiki kake a kamfani ba, ko ku kai ba kamfani gare ka ba, galibi ba mu san ma'anan wannan abu ba, kuma ba mu san yadda za mu fahimce shi ba. Kamar yadda aka kagaba mana BBN ta zama wajibi akan kowa, aka kagaba NIN ta zamanto wajibi kowa ya linkin nashi da account ɗinsa, so haka ake son a ranar 1 ga watan Januwari, wato watan farko kenan na sabuwar shekara wadda za ta zo nan da kwana 39, ake son a ce kai ma ba za ka taɓa kuɗinka ba, ke ma ba za ki taɓa kuɗinki ba, haka ni ma ba zan taɓa kuɗina ba sai ina da abin da ake kira wannan TIN number, ma'ana tax identification number. To ya ake samun tax identification number din nan? Ai ya kamata mu sani. 'Yan kudu sun yi nisa wurin tunasar da 'yan uwansu. 'Yan kudu maso gabas, kudu maso yamma da kudu maso kudu sun yi nisa. Amma mu an ban mu a baya. Za mu iya waye gari a ce an samu matsala. To ni shawara ta, idan ka san cewa ba za ka je ka nemi TIN number din nan ba ka same ta, so wajibi ne kai yanzu ka je ka yi kokari ka cire kuɗinka ka ajiye su a ƙarƙashin filanka, domin ya fi maka alkhairi. Ka dinga amfani da kuɗinka in ya so ka daina ta'ammali da banki. Domin kar ka ɗauka da kamfani da ma'aikatan gwamnati ne kaɗai aka ce su je su TIN number. Yanzu TIN number wajibi ne ga duk mutumin da yake da account. Kuɗi za a turo maka, na wani ne naka ne, dole a ce kana da TIN number. 'Yan uwa me mafita? Mu je mu nemi TIN number. Shawara ta anan, duk wanda yake da buƙatar TIN number, akwai kamfaninnukan da suke bayar da TIN number kyauta, sun ce a sanar da ku. Wanda yake da buƙatar shawara, lallai za a bashi shawara. Don haka a yada wannan sako ga 'yan uwanmu, domin lokaci kalilan ya rage mana a je a nemi TIN number. Idan ko ba haka ba, wallahi akwai matsala. Idan kunne ya ji, gangan jiki ta tsira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, duk wanda ke buƙatan TIN number yana iya min magana a wannan number ɗin, a wannan number waya, ko kuma mutum ya yi magana a WhatsApp. Wanda ke buƙatan TIN number sai ya min magana, zan gaya mishi abubuwan da ake buƙata da kuɗin da ake yi. To Allah ya samu dace.